shine yake cewa walaqad abudu aibin walaqad harastu bi an udafi'a anhum wa idhal maniyatu aqbalat la tudfa'u wa idhal maniyatu anshabat azfaraha alfaitu kullu tamimatin ko alfaita kullu tamimatin la tanfa'u ya yan sane suka mutu shine yake ta bada labari aka yake cewa nayi kokari in ba su kariya kan mutuwan nan ta fara musu ta kowace irin fuska amma idan mutuwa ta cika farcanta to zaka tare da duk wata laya da kambu da guru ba za su yi amfani ba lalle sai an mutu wa ardul lahi wasi'atun walakin idha nazala alqada daqa alfada'u yace wa ardul lahi yace kaga kasar Allah kaga duniyar Allah wasi'atun tana da fadi da yalwa walakin yace sai dai idha nazala alqada idan hukuncin Allah ya sauka shi alqada'u shine kaddara da hukunci suna cikin kalmomin